wanda ya ce magana da ciyaman yayi bai faɗi gaskiya ba wallahi baya son gaskiya. Duk wanda ya fito ya ce maganar da Rarara yayi bai faɗi gaskiya ba wallahi baya son gaskiya. Menene ba wallahi duk maganar da ya faɗa ya gaskiya, ko ba haka bane ba da kiri duk bala'in da suka yi sai gama a ƙarshe da wata ma aka so a ɗauka me ba a mai ba. An ƙone mai gida, an nemi yaransa, an nemi iyalansa, yi ma kansa an neme shi, an neme a hallaka shi. A lokacin da yake buƙatar security an canye mai security, IG ya cire mai security a lokacin, amma haka saboda zuciyarsa tsarkakakkiya ce ake ci gaba da biyan salaransu masu jami'an nasa. Waye zai iya wannan abu idan ba shi ba? A ƙarshe a ƙone mai gida, a ƙona mai motoci, a ƙona mai balaza, aka yi mai rugurguza balazarsa, aka ƙona mai ofishinsa, aka ebi na iba aka bar na bari. A ƙarshe rayuwarsa ma aka zo aka nemi yayansa, aka nemi iyalansa, shi ma kansa aka nemi. Na san a lokacin da an same da za a yi a samu